Sanju ba zai tsaya a sumbata ɗaya ba. Oh, to kenan kin yadda da sumbatar ashe. Amma na san ba za ka tsaya ɗaya ba. Guda ɗaya ne tak. Amma dai kai ya wuce ɗaya. A wannan ɗakin dai kuma akan wannan gadon ka su ce wannan su ce wancan maza dai ko ta halin kaka su shawo kanki